Wani mutumi ne mai tsoron dabba tun yana dan karami, tunda aka haife shi yake tsoron shanu, duk inda ya gansu guduwa yake. Sai lokacin karamar sallah sai kanin shi je gin samun sallah, sai siya kan saniya ya dauko yana dawowa gida. Sai yayin ya hange shi daga nesa, da ya hange shi sai ce dubu wancan mahaukacin ya rasa abin da zai siya sai kan saniya, to bari in zo in buya, idan ya zo ya gama harkar naman shi an jima can sai in fito. Sai ya shiga wani rumbu sai je kwanta ya buya. Sai da yayin ya tunkaro gida kenan sai ya tsaya sai ya tunani, sai ce yanzu da nace zan gyara naman nan mutane za su roƙe min, bari in je in saka shi a rumbu, bayan idan kowa yayi bacci sai in zo in dauka nama na in zo in gyara shi. Sai tafi rumbun nan da yayin shi ya je buya, sai ya je jefa kan saniyar nan. Jefa kan saniyar ke da wuya, sai kafan saniya kawai sai ya cike yayin shi a ciki sai ya kashe shi. Sai an jima can ya fito ya zo ya dauka naman shi ya babbake, inda fa ya jawo kenan sai ya jawo da gawa da mutum. Duba yake yi sai ya ga yayin shi ne a kwance da kafan saniya a jikin shi. So wani lokacin a rayuwa abin da yake ba mu tsoro ya kamata mu dinga fuskanta abin da yake ba mu tsoro. Duk da yana tsoron dabbobi, dabba ce ta zama ajalin shi. Allah sa mu dace. Idan ka san ko kin san kin gamsu da wannan labarin da na bayar, dan Allah ki yi liking daga nan ki share. Nagode.